ƙawar budurwata ce. Da ta zo ɗakina muna zaune, ina gefe tana gefe. Sai na ga tana motsi da bakinta, sai na ce addu'a kike yi ne ko me? Ta ce mun a'a waƙa take yi. Na ce wacce irin waƙa ce? Sai ta ce tsokala daɗi in mun gama mu yi wanka hari waiwaya baya saurayin budurwata. Sai na ce wacce irin waƙa ne wannan kuma wa ya yi ta? Sai ta ƙyalƙyale da dariya. Ta ce ita ta kayanta. Wannan ai waƙa ce wadda ta daɗe tana yin irin ta. Da fari ban ɗauki haske ba, amma daga baya da na tsaya na bi baitocin nata daki-daki sai na gane ai wani saƙo ne yarinyar nan take so ta isar mun. Sai na tashi na je kusa da ita na zauna na riƙe hannayenta. Na ce tsokala daɗi in mun gama mu yi wanka hari ƙawar budurwata. Sai ta ce a'a kai ma ka iya waƙar kenan. Na ce eh mana na iya. Ai ko ba a ɗauki wani lokaci mai tsayi ba ni da ita muka fara taɓeɓeniya. In ƙwamuso nan ta ƙwamuso nan, in ƙwamuso nan ta ƙwamuso nan, daga ƙarshe dai har na samu sa'a ta fito min da mangwarorinta. Na fara lugwuiwuita mata su. Yayin da ita kuma ta sallama min duk jikinta yayi la'asar. Duk ta yi la'asar ko ina ya saki. Ban wani ɓata lokaci ba wurin sa hannuna cikin asusunta. Ai ko nan na ji danshi ko ina har wani ɗiga take yi. Na ce a raina lallai yarinyar nan ashe a shirye ta zo ban sani ba. Nan dai na ci gaba da mata ƙwamushesheniya in tanɗa nan in tanɗa can. Na tanɗe mata wa'innan 'yan tagwayen nata duka biyu. Na yi wasa da su yadda ya dace. Daga ƙarshe dai na mai da ita gayanta. Bayan na mai da ita gaya ni ma na zama gayana. Na ce mata da fatar dai ba za ki yi ihu ba. Sai ta ƙyalƙyala dariya sannan sai ta rufe ido da hannayenta. Hakan ne ya bani damar cewa kenan ba matsala in ɗora mata sirdi. Ai ko ban yi wata ba. Zarmanuli wadda dama a miƙe take. Nan na saita ta daidai ƙofar asusun nata. A hankali na shigar da ita. Na shigar da ita a hankali a hankali har ta gama shigewa cikin asusun. Ai kuwa nan na fara gaba da baya. Gaba da baya nake na fara kai kawo. Kafin ka ce menene kuwa ni da ita mun lulluƙa a sararin samaniya muka je mu a wata duniya. Daɗi ta sama daɗi ta ƙasa kafin mu ankara.